Wa kamar yadda na faɗa muku yadda za ku kare WhatsApp ɗinku daga hackers shine da farko dai zaka shiga start menu na wayarka. Ni wannan shine start menu ɗin wayata. Idan ka shiga sai ka je ka lalubo WhatsApp ɗin naka. Ni ina aiki da WhatsApp business ne, sai ka shiga WhatsApp ɗin kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp ɗin naka ya buɗe, za a hannun dama na wayarka daga sama zaka ga wasu ɗigo guda uku, sai ka shige su kamar haka. Idan ka shiga waɗannan ɗigo guda uku a ƙasa zaka ga settings, sai ka shiga settings ɗin. Idan ka shiga settings zaka ga wani waje an sa account nan kenan, sai ka shiga account. Idan ka shiga account daga ciki zaka ga akwai rubutu, sai ka zo ga wani gu an sa two step verification, sai ka shiga two step verification. Zaka ga ya sama kamar haka enable, sai ka taɓa wannan enable ɗin. Idan ka shiga security ne zaka sa, ni yanzu da ke koya muku nake, bari in shiga kamar mu sa 112233, sai suka ce ma confirm your pin 112233. amma fa kai in ka tashi ka sa mai tsauri wanda ya fi wancan. Za ga sun nuno ma nan gun add an email address to your account which will be used to reset your pin if you forget, and safeguard your account. Skip. Amma wasu sukan yi ganganci su taba wannan skip din, to gaskiya taba skip babban hadari ne. Ya kamata mutum ya sa email din shi, saboda idan ka manta wannan security na two step verification za su tura ma da shi ta can account ɗinka na email. To ni yanzu misali barin sa email account ɗina Aliyu dan gatan yabo @gmail.com. na sa shi, sai suka ce min next confirm your email address, sai in ƙara maimaita Aliyu dan gatan yabo @gmail.com, sai ka taba save din nan. Idan ka taba yanzu gashi nan suka ce ma two step verification is enabled, sai ka taba don din nan. Yanzu wannan hanyar da na nuna ma insha Allah babu kai babu hackers na WhatsApp. Zaka kare WhatsApp ɗinka daga hackers, ko in ce ka kare yanzu haka babu kai babu su. Amfanin sa wannan two step verification shine ko da ka canja waya, to duk lokacin da ka sa WhatsApp ɗinka a wayar, kafin ya buɗe sai ta nuno ma ka sa two step verification a kai. Kaga idan ma wani ya ma hakin dole sai ya sa two step verification din nan, kuma kaga idan bai sani ba babu shi babu damar sawa. Nagode. A shiri na gaba zan nuna muku yadda za ku dawo da WhatsApp ɗinku daga hackers idan sun kwace muku. Nagode, sai an jima.